Ahmad Rabi Inuwa. Ai sana'ar ɗinkin da mun jima muna yi, kalla ba ƙasar ba mun kai wajen shekara 5 zuwa 6. Mun samu nasarori da yawa alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun ci mun sha mun yi sutura mun yi wasu, sannan mun ajiye abin da za mu samu nan gaba. An samu kalubale kala-kala. Ai ka san da mutum yana sana'a dole ne samu kalubale kala-kala a cikin sana'arsa, musamman yanzu ta tsadar rayuwa da aka samu. Kowa yana kukan rashi. Mutum ma da sana'ar tasa amma sai ga yanayin tsadar rayuwa, amma ga abubuwa sun yi ƙasa, musamman kwastomomin ka yau in abu ya tashi haka kwastomomi sai ga su rage zuwa haka. A farashi ya yi haidewa gaskiya, abin ba a cewa komai, saboda yanzu kuma nan yadi in zaka siya in ka sai shi 700, idan ana siya 700 in sai ka ja ta dubu da wani abu. Kaga abu yayi yawa da yawa. Wani customer zai ga abu kuɗi ya ansa da yawa, ya dawo ya zo daga nesa, sai ga kuɗin transport ma mai samu a ciki mai ci riba, sai ga kuma ya rage zuwa shi ma abubuwan sai addu'a. Gaskiya ne matasan ya kamata a ce mun tashi mun nemi sana'a, komai gangantar ta ya kamata a ce ka je ka nema da ka zo ka zauna kana kallon wasu su je har suna zaune, har kana zaune su je su dawo, koya ne dai a ce gara mutum ya tashi je nema komai gangantar ta, da ka zauna yau a ce ka je ka ɗauki wancan an biyo ka, har a ce koya ne kai ma ka je ka samu sana'ar ka dinga yi, ka rage wa kanka firijin rayuwa. Buri na a nan gaba, kowa yana da buri, amma buri ai ba za ka ce, a san shi dan adam baya a rasa shi da buri sai an ce Allah ya ɗauki rayuwarsa. To amma muna da burka da yawa, sai dai mu faɗa Allah, amma muna so mu ma a ce ya zamana a ce mu ma yau guri ne namu na kanmu, mun buɗe wasu suna amfana mu a ƙasar mu. Shafi'u Ishaq. Na fi shekara 12 na yi. Yanzu muna sai da shinkafa 2,700, ya gwamnati 3,500, sai wake 2,500, taliya 1,600, sai waken suya 1,550. Kwaki 1,200, sai rogo 1,000, sai gero 1,400, dawa ita ma 1,400, yau sai gari 1,600. To shinkafa ba ta fi 13,000 ba ma, muke so wata 16,000 haka. Sai ya gwamnati lokacin ya gwamnati 7,500 ce. Shi kuma gero lokacin muna so yi 6,000. Yanzu kaga tun da zamani ya kawo mu kaga duk kayan da sun canja haka, sai muna neman ɗauki, kuma Allah ya kama ɗauki. To yanzu ba za a ce da ba a samu alheri, ana samu alheri, amma kuma tun da duk kayan da ka siyar sai ka yi ciko, kaga kai ma yanzu kai kanka kaga wani abin, mu kanmu wani abin da muke yi kaga ba yi a sama bane, dan duk kayan da mu so buhu, muka so buhu yau gobe sai mun samu karin 10,000 ko 5,000. Sai dai kawai kiran da muke yi Allah kama dauke gaba ɗaya mu daga Muhammad Sisi, kuma muna neman tallafi haka, Allah ya kama dauki, kuma Allah ya hoda musu abin sai su ma kuma masu sana'ar mu, su ma Allah ya hoda jarin da mu dinga sowa muna sayarwa.